Ramadan Karim. Oyoyo, Oyoyo. Azumi, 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 watan Ramadana, oyo, oyoyo, oyoyo. Azumi, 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 watan Ramadana, oyo. Azumi, Ramadana mai girma ne. Azumi, Ramadan mai alfarma ne. Azumi, Ramadan mai albarka ne. Azumi, Ramadana watan tuba ne. Azumi, sai mu dage da ibada ne. Azumi, watan Ramadana, oyoyo, oyoyo, oyoyo. Azumi, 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 watan Ramadana, oyo, oyoyo. Ramadan baƙon girma ne, yau ya zo, wataran zai ban kwana ne, sai mu daddage, a cikinsa akwai haske ne. Rahamar Allah a cikin shi tana sauka ne. Ramadan Karim, yan uwa karmi lalashi. Ramadan Karim, yan uwa karmi sakarci. Ramadan Karim, yan uwa sai mu yi zumunci. Ramadan Karim, Ramadan Karim, Ramadan Karim, watan Ramadana, oyoyo, oyoyo, oyoyo. Ramadan Karim, wata mai girma, watan alfarma, wata mai tarin